Celebritin da suka rabu da 'yan uwansu sakamakon sun samu ala a rayuwarsu. Na farko muna da Wesley Snipes, shine baki na farko da ya samu karbuwa a fina-finan Turawa. Ya fuskanci jarrabawa bayan da aka shi gidan yari. Bayan ya fito daga gidan yari, an yi da shi inda yake cewa 'yan uwansa da abokansa sun rabu da shi sakamakon yana gidan yari. Haka kowa ya ci gaba da rayuwar shi suka manta da shi. Babu wanda yake zuwa gurinsa. Jaruma ta biyu muna da Shelley Duvall, jarumar da a da kyakkyawa ce kuma ƙwararriya a ɓangaren fina-finai. An ce ta samu ala ne a ƙwaƙwalwarta shine yasa aka killace ta, amma ta ce 'yan uwanta su suka ja mata wannan masifa. Ta ce kuma ta rabu da kowa ba ta ƙara yin mu'amala da kowane dan uwanta ba. Ta fito ta cigaba da gudanar da rayuwarta ita kadai. Jaruma ta uku kuma muna da Drew Barrymore, jaruma cikin fim din E.T. Star wacce ta samu matsala a rayuwarta ita ma a lokacin tana shekara 14. An kai ta gidan yari ne sakamakon wasu dalilai ba mu san dalilan ba, amma inda take cewa an kai ta gidan yari ne tana shekara 14 kuma babu wani dan uwanta ko wani nata da yake zuwa gurinta. Shi yasa ta yanke alaka da duk wani dan uwanta saboda ta ce ba su da amfani. Na hudu kuma muna da Eminem, diyan mahaifiyarsa ya zamo jarumi kuma superstar kuma wanda aka sani a duniya, wato Eminem ya ce ya yanke alakarsa ce daga wasu daga cikin yan uwansa inda yake cewa babu amfanin rayuwa da wannan yan uwan nasa.